من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما ذات الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى أمساتيكم كومي الله ديساكي بام دامر شي قبدا كراتوم أولا مسلاتي ميتان البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أمقوى قوان كاتري دمكرم. من أرقوان الله تعالى أبن دزام فني الله سا البركة أتكينشي يو muna goma sha daya da watan Jumada tani shekara ta 1449 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1439 hijira annabi sallallahu alaihi wasallam wanda daidai da 27 da watan February shekara ta 2018 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka wacce ake ce ma suratul Isra. Satin da ya huce mun tsaya akan aya ta 38. Yau ta zamu tashi aya ta 37, yau zamu tashi kan aya ta 38 insha Allah. Ta 39 ne ma za a tashi yau, amma ana iya karanto ta wa in ma tuqridanna anhum. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda zamu karanta Allah sa albarka a cikin shi. Na'am, mi Allah ya ce. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. Allah subhanahu wata'ala yake ce mana wa in ma tuqridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbik, koda ka bujirce a gare su ka kauda kai mutane suka zo neman bukata a wurinka sai ka kauda kai aniyarka bakka da amma kana nema ka ba su wani abu in ka samu zaka ba su shi ake ne aniyarka babu bakka da a yanzu amma aniyarka kana bukata Allah ya baka ya wadata kai ma ka ba su to kenan koda aka yi haka sai rahmatun min rabbika kana kaunar gurin ubangijinka wanda kake tarjuha kake kaunarta fa qul lahum qawlan maysura ka musu fada wacce take mai kyawu ta daidai a zicce ka ga abin da kake nihi sun tambaye ka sun yi naci ga roko ko kuma sun zo ka biya musu bukata kun san babu jin dadi a duniya tamkal baiwar da Allah zai ma mutum ya kasance biyan bukatun jama'a a hannun shi. Biyan bukatu ya kasance na kuɗi ne ko biyan bukatu ne na addini kana karantar da su ko biyan bukatu ne na dukiya, Allah ya sa biyan bukatunsu a hannunka lada kake samu yadda ya kamata. Idan na kuɗi ne ma in baka da ko da suka zo mutane suka roke ka sun san kai me yi ne yanzu baka da to sai Allah ya ce fa qul lahum qawlan maysura, ka gaya musu faɗa mai taushi mai laushi mai daɗi wanda za ta kwantar musu da zuciyarsu wanda za su sa ba za su taɓa gurin daga kai sun yi fushi ka ƙara musu hammi bisa hammi baƙin ciki bisa baƙin ciki. Kaga addini yanda yake karantar da mu faɗa mai kyawu kuma ma ai da ka ba su ka musu ƙwarƙwara akan abin da ka ba su. Allah ya ce khairun min sadaqatin yattabi'uha adhab, qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yattabi'uha adhab. Wada mai daɗi da ba su haƙuri da sauransu
shi yi kyawo a gurin Allah da zaka ba su kyauta ko saraka kuma ka biyo musu da kazanta a barinta kai dinga yi da su kana zage su kana gaya musu abin da bai kamata ba to wannan shine kan zance inda muka tsaya sai Allah ya ce ku sani inna rabbaka wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukika kada ka sanya hannayenka a nade zuwa ga wuyayenka me ake nufi da wannan ka damke ka zamanto kamar irin wanda ake ce ma sun sha lukudi ita dukiyarsu ba amfani da ita dukiyarsu babu wanda zai amfani da ita mutum mutane ko ya damke a dinga cewa wani danko gane to kada ka zamanto daga cikin wannan mutanen Allah ya yi umarni ka ba da dukiyarka ka zuba a baya mun gani ba tabzir bane yawa suna gaskantar tabzir cewa zuba dukiya da yawa a cikin wani manfa'a wani aiki shine tabzir wannan magana mun ga bayanin ta satin da ya wuce ba haka nan bane abinda ake ce ma tabzir zuba dukiya a cikin abinda baya amfani duniya da lahira kenan abu ummi amfani ne duk dukiyar da ka zuba ka tabbata tana nan ya kulli ibn adam mali mali annabi yace dan adam yakan cewa dukiyata walaysa laka min malik kai ko baka da komai a cikin dukiyarka illa ma akalta fatagawa sai abinda kaci ka tutiye shi aw ma labista fa abune ko abinda kasa ka tsuhar da shi aw ma tasaddaqta bi ko abinda kai saraka da shi abubuwan nan guda uku su kade ne naka sauran ba naka bane ba kai ta tattara ko kuma ga inda ake so ka zuba dukiyarka koma nawa ne ko mun kankantar ta guri na alkhairi amma sai a same ka kana zuba guri na sharri ga mutanen da ya kamata ka taimaka ma makusantanka hatta da makwabtanka amma sai a same ka kana taimaka ma wasu wanda suke za su yi banna wasu har su rinka ce ma azururu baka ba gida sai daji to kaga dukkan wannan musiba ce ko ka ce ka sha lukudi ka ki ba da gaba daya mun yi bayanin mala'ikun da Allah yake saukowa ko da yaushe kowace rana mala'iku Allah yake saukowa saman duniya mala'ika guda yana addu'a guda nabi ma yana addu'a na farkon me yake cewa na farkon ta yake Allahumma a'ti mufiqan khalafa ya Allah ka ba mai ci da dukiyar shi akan alkhairi ya Allah ka gada mushi limkin dukiya gudan ku kun san abin da yake cewa take Allahumma a'ti mumsikan talafa ya Allah ka gada ma mai damke dukiyar shi ka gada mai talauci duk da dukiyar ta shi nawa zaka gani mai kudi amma ne ka duba talakan talak ne abinci bai iya ci rigar jikin shi sai an ce mai ya sauya takalmin shi wani takaburodi kuma in kai bincike shi ya mallaki dukiya mai yawa wannan dukiya ai ta musiba ce bai iya ci a cikin ta bai iya komai kawai an tattara an sa shi mai gadi ne ya mutu wum masu aikin su da ita shikenan magana ta kare an gane da kyau ko sai Allah ya ce kada ka sa hannayenka a nade a zuwa wuyayenka magana da ake nihi kakka zamanto mai kwabo kakka zamanto danko sai kuma hallo a lokacin aka ce wala tabsutuha kullal basar kuma kakka shimfiɗa hannunka dukkan shimfiɗa ya zamanto kai kawai Allah ba nun batas duk abin da ya shigo ka bada abin da ya shigo ka bada komai kawai ka badawa kawai kake hallo aka ce kakkai wannan kai addinin musulunci yana daɗi kar ka zuba kakka damke wabtaki fi baina zalika sabila ka nemi tsakatsakiya tsakanin wannan shi har kullum musulunci iya nema ma abinda zai daidaita maka rayuwarka duniya da lahira sai Allah ya ce idan kai wannan fataka udan maluman mahsura zaka wayi gari kana abin zargi kuma bakka da komi ka ta ga ta da wannan mahsukin na bakka da komi ake ne kaga Allah subhanahu wataala ya ce kada ka shimfiɗa hannunka kakka damke hannunka da fari ka damke ka zama ka sha lugudi bakka ba da saraka ko to in kai wannan daga nan me zai same ka sai ka zama to maluman abin zargi kaga ayi inda ta faru ko maluman mahsuma amma sura a can kareji to bin wannan ko wani daya fassara bayanin farko ne na fara aka ce kakka ka damke ko to zakka zamanto in ka damke sai ka zamanto maluman abin zargi dewa suna ma za a ma wani ya sha lukudi wani danko wani kaza wannan kada ya ishe ka kaga mutane su yi ta zargin ka
sai ta zargin ka akan wannan sai kuma aka ce kuma kanka shimfida ta dukkan shimfida in ka shimfida ta dukkan shimfida shi kuma me zai zamanto sai ka zamanto mahasura baka da komi abinda saka ci da iyalin ka ma baka da duk ka rabas ka ga wannan bai kamata ba an gane da kyau ko imam ba zuba gaba daya komi zo kawai ba ni Allah gani ba haka bane ba bibi ake tafiya da shi al'amarin an gane da kyau ko sai Allah ya ce inna rabbaka ka sani lalle ubangijinka yabsutur rizqa liman yasha shi yake shimfida arziki ga wanda ya ga dama waye kadir kuma ya kuntata ma wanda ya ga dama kaga nan ya kadir din wannan ya kuntata ma wanda ya ga dama innahu kana bi ibadi lalle shi ubangiji ya kasance daga a cikin bayin shi khabiran me labari ne ya san sarai basiran kuma iya ganin aikin da suka yi zai ba su labari to anan gurin Allah yake shi an ce yabsut yake yalwatawa yaqdir yake kuntatawa kuntatawa ake nihi anan gurin yaqdir din wannan a can wata aya yace liyunfiq du sa'atan min sa'ati saboda mai wanda Allah ya ba yalwa ya ci da gurgudan yanda aka ba shi yalwar shi sai yace kuma wa man qudira alai ka gani wanda ya fassara ma wannan aya wanda kuma aka kuntata mai arziki shi kenan bayyana arziki bai da yalwa da yawa falyun fik min ma atakulla ya ci da daidai gulgudan yanda Allah ya bashi kowa daidai gulgudan yanda yake kowa ya iya yin wani abin kirki da sarakar da komi gulgudan yanda Allah ya baka annabi Yunus lokacin da ya ji tsoro da aka tura shi Ninawa ya ji tsoro shedan da ya yaudare shi ya tsere ya tafiye shi cikin jirgin ruwa ya shiga shi cikin jirgin ruwa suka dai kaga wannan kadar din ya zo a cikin shi to ba kaddara ba ake ne Allah ne yace idda haba mugadiban fazanna allan naqdir alai lokacin da yake ko ya zatan Allah ba zai iya kuntata mishi ba ya dai a cikin jirgin ruwa amma Allah da yake rindin shi a ko ina akwai da ya hankare kaga ni sai gashi a cikin cikin kiki ko sai gashi Allah ya tura kihin da sauransu da kisan yanda ta zo haka ya nasa shi cikin cikin kiki Allah ya kashi gidan kaso a cikin bahar teku wanda take ita ce a cikin cikin kiki sai gashi fi zulmatin salasu cikin duhu uku Allah subhanahu wataala ya ce banana fi zulmati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin sai gashi iya wannan addu'a a cikin cikin kiki wannan addu'a ce wanda annabi Yunus ya yi da nun a cikin cikin kihi sai yana ta yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin Allah ya ce fa laula an kana minal musabbihin in ba dan ya kasance wa daga cikin masu tasbihi la labita fi batnihi ila yawm yub'ath da ya zauna a cikin cikin kihi wannan har ranar da za a yi tashi kiyama ƴan uwa da suka ji wannan suka ce ai fi batnihi a cikin ciki to aka ce to wannan aya ai maganin ciwon ciki ko da an ce da ya zauna a cikin cikin kihi ana zancan annabi inda Allah ya sa shi kaso da nun shi ma da yana tasbihi cikin yaji kamar garwa shi yaje watsa shi kawai an ce cikin cikin kihi shikenan sai a dinga rubuta maganin ciwon ciki to dewa haka tsubuta ki daga an yi Allah ga abin da yake zancan su kuma ta kirkiro ai tama kai ta turka kana ta sha ta baka bai da wuce ba haka nan ba daga ana gabas ne kana yamma wanda kadu ladina kafaru la hazul ko naka bi absarihim ko da wannan wanda suka kahurta da sun so masu kashe ka da harare da miye da ganin su ace to gani to wannan maganin ciwon ido ce kaji wanda ake tsinto tsugo ba wani abu ce dishu ne ne ko Allah bai san kuma dan ayi wannan sai Allah ya ce ni ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا الله سبحانه وتعالى يقول ولا تقتلوا أولادكم كشيدن كان كدنغا هبسا كشي إيونكو خشية إملاق دان سبود سوران تلوش A zamanin jahiliya suna kashe ɗiyansu maza saboda tsoron talauci suna kashe ɗiyansu mata saboda tsoron talauci da tsoron aibi wai kada ta janyo musu wani aibi ita mace daga an ai hibiya Allah subhanahu wataala ya gaya mana sai kaga yayi fushi zalla wajahu musu waddan wa huwa kazim yana ne hade fushi wai ya samu biya ya mace
sai dinga tunani ayi musukuhu ala hunin am yadsubu fil turab ya kama ta awlakance ko turbude ta a cikin kasa to wannan ayyuka ne na jahiliya Allah da ya musu raddi ya hana a kashe iya saboda tsoron talauci anan gurin sai Allah kuma yace nahnu narzuquhum kusani mu muke arzuta su iyan wa iyyakum da ku kanku mu muke arzuta ku tabbas saboda haka galiban kowa da arzikin shi yake fitowa duniya kowa da arzikin shi saboda tsoron talauci ka kama ka kashe mutum ai wannan musiba ce dan ma kuma kal ayi wani abu akwai inda Allah yace nahnu narzuquhum wa iyyakum mu muke arzuta ku da ku da su nan narzuquhum wa iyyakum mu muke arzuta su da ku diyawa daga cikin iyaye zaka ga arzikin iyayen ne suke ci Allah ya kaddara za su samu arziki amma dalilin iyayen wannan yaushe mutum nawa za a ma aiwa bai da kudi a hannun shi amma matan nan bata rasa ba dan romo romo da dan naman da za ta ci sai ya samu mata amma bata rasa ba ita da za a dora tukunya a yi ruwan zahi a dai wanka na gargajiya da ake yi a nan ai wasu busu shi gargajiya ce ko sai ya samu mata bai rasa ba kudin da zai sayo rago kuma ayi suna ka gani kowa da arzikin shi ke daya nawa mutum nawa za a ma aihuwa bai da kudi a ran nan bai da kodi ko da ya tare da a wani wuri amma sai kaga Allah ya bude su kuma saboda tsoron talauci sai ga suna kashe iyan da an aihe su Allah ya ce inna qatalahum kusani lalle kashe wannan da kuke kana khita'an kabira kuskure ne mai girma kuke yi dan saboda tsoron talauci kuna kashe iya sai Allah ya ce ni gaba ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا kudinka duba da kyau tun inda muka soma kada ayi kaza kada ayi kaza kusan umurni da hani abu wajen 18 ne da ƙarshe zamu gansu mi Allah kuma da ya zano su gaba daya sai Allah ya conclusion ya bada natijar ƙarshe kaga al'amari yake yanzu ana hanin ne ana umurin an gane ko doka ta gaba sai Allah ya ce mene wala taqrabu zina ka shedun ku kada ku kusanci zina ba zancen an hana ku ku yi zina bane a'a an hana ku kusanta zina wallan tana ma kai ita kusanta ta ma Allah subhanahu wataala ya hana menene zina ita ce da zaka nemi kwanciya da wata mata wadda ba taka ba ta aure ba matarka ba ba baiwarka ba kuma ba da shubha ba wanda ne jewa yana bukatar bincike menene shubha malamai sun buga misali da yawa akan shubha wannan mutum ne misali yayi aure an kawo mishi amarya amarya suka zo da wata gororinta guda biyu da daren shi ya zo bai sani ba sai ja gude kuma ta kyale suka shi sakonta to kaga shi yana nihin matar shi amma ita inda gangam ta yi sai a mata haddi ta kyale da gangam sai an mata haddi shari'a ta haukanta amma shi shari'a ba ta hauka kanshi shubha ce kenan shi ya dauka matar shi ce ashe gororin amarya ne to irin wannan shubhatu ne da dama wanda aka zana a cikin shari'a a cikin wannan fanni kuma ba kuyanga ba a yanzu ai babu kuyanga menene kuyanga ita ce baiwa wanda ta musulunci wanda shari'a ta yarda da ita wanda aka ciyo su a yaki da imam na shugaban musulmi aka huta futuhat ta musulunci hal aka samu wannan kuyangu a yanzu babu su to idan ba kuyanga bace idan babu shubha kuma ba matarka bace to Allah ya hana ka kusance ta ma gaba ɗaya kwata-kwata idan mutum kuma anan aibin da ake samu da yawa za ka samu wanda shaitan ya kada har suka yi alfasha har matar ta yi ciki sai ka ji ana cewa wai ya zaɓi guda ko ɗa ko uwa shi kuma jin daɗi ma yake sai zaɓi uwa ko zaɓi ɗa in ya zaɓi ɗa ya yi suna in ya zaɓi uwa ba ya yi ba suna ya aure ta wannan kitabun ra'as ne shirme ne huɗuban shaidance huɗuban shaidance babu wannan a shari'a mutane su ji tsoron Allah babu wannan a shari'a babu shi in suka yi alfasha har ya mata ciki a lokacin nan ba ya yi wa a ce a rurruwa a ruwa musu asiri a musu armi haramun ne armi da ciki haramun ne sun barkata a ruwa asiri wannan an ƙara tona asirin gaba daya
kuma duk zaman da zasu yi zaman zinani suke banza ne shirme ne kawai. Amma sai ta ainihin cikin ta idan mai ciki wadda hamla hakulli ko ainihin cikin ta dukkan shi. Amma mace haka nan in ta taba yin saduwa ta zina da wani, ita kuma ana za ta yi aure sai ta istibrai. Istibrai akan faɗan malumai gaba ɗaya akan kaulul jamhur jini ɗaya ne. In ta ga haila ɗaya shi ke ta istibrai wadda bata da ciki. Ita istibrai in yi so sai su yi aure. Amma cewa a rurruwa a ƙyale wannan haramun da za su tashi gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kowannensu zai ba da bayani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma babu zancen ku yango a yanzu. To wannan shi ne iktiraf, kusantar zina. Kusantar da ce ma aka hana, sai Allah ya ce mine innahu kana fahishatan, ku sani alfasha ce mugun aiki ne, wa sa'a sabila kuma mugun hanya ce ita wannan zina. Ba ta da kyau, tana tozartar da ayyuka da yawa, tana ruguza gida da yawa, ana ɗaukar ɗan wani a kai gidan wani, masibar da take tare da ita Allah kaɗai ya sani. Allah kiyaye mu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisan shi ya yi tattali da dama, ya gaya ma jama'a samari duk wanda ya mallaki ba'a ya yi aure, fa innahu aghaddu lil basari wa ahfazu lil farj, shi ya yi taƙaita ganinka kuma da ya kiyaye gabanka don ka je ka afku a cikin alfasha wanda Allah baya so. Shi yasa uwaye idan sun ga suna da wannan, suna da sana'a, yaro yana da sana'a, iya da gidan da zai zauna su tilasta mai. Daga ya kai shekara 18-20 da sauransu dai ya balaga kawai a mai abu. Abu shi arme kawai in yaso in yana da ba'a, sharɗi ne sai in yana da ba'a. Menene ba'a? Ya mallaki saraki, yana da gidan da zai ajiye matar shi, kuma yana da 'yan sana'ar shi da zai ci da ta. Amma ba a mai arme ba kuma ya komo kan baba da inna. Ai wannan sai dai a ɗauki solution interview ta Annabi ya dinga azumi. Annabi ta in ba ku da to ku yi azumi. Azumi dan yana tahiyyar da shawa. An gane da kyau ko? Sai Allah ya ce ni. Wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyihi sultanan fala yusrif fil qatl. Innahu kana mansura. Allah subhanahu wa ta'ala yace wala taqtulun nafsal lati harrama Allah, ka shaidun ku kuma kada ku kashe ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi sai da gaskiya. Mecece gaskiya wanda Allah ya bada umurni a kashe rai? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana la yahillu damu imra'in muslimin illa bi ihda thalath, bai halitta ba a zubda jinin mutum musulmi sai ɗaya daga ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku. Na farko athayyibul zani, bazawari mazinaci, duk wanda ya taɓa yin aure zawari bazawari ne, in yayi zina sai a kashe shi, a kashe ta ita ma bayan itirafi, bayan an tabbatar da shaidu da komi da komi. Athayyibul zani wa nafsu bin nafs, da rai da rai, kawai ka je ka kashe musulmi daga kan bai ma komi kawai haka nan, to sai a kashe ka kai ma. Wa tariku lidinihi almufariqu lil jama'a, da wanda ya bar addinin shi da yana musulmi sai ya kaburta ya bar jama'a. To kaga irin abubuwan da suke sawa, ko kuma akwai wasu waɗanda suke sawa a kashe mutum a shara'ance. Mun waɗi wanda suka yi zina ko? Kuma mun haɗu wanda ya bar addinin shi da wanda yake yin alfasha irin ta Annabi Lut. Alfasha irin ta Annabi Lut da Allah ya aiko shi gurin masu yin luwat. Kun san aikin sunan shi luwat, shi Lut Annabin Allah ne. Don kaka ce ma mutum wannan ɗan Lut ne, a'a wannan ɗan luwat ne ake cewa. Lutin sunan Annabi ne, Annabin Allah ne, sunan shi Annabi Lut. Shi ya aiko zuwa ga wasu mutane wanda suke luwaɗi. Luwaɗi kuma shi ne neman maza, maza su nemi maza. Mugun abu ne, musiba ce wadda take ita ce. Shari'a ingantatta a shari'ance kashe su ake. Shari'a ta kashe su, magana ta kare. Kuma ma abin da ba ku sani ba. Kwanan nan wani bincike ya zo mana cewa waɗannan samari da suka ɗauki kwaikwayon
samari na Amurka da suke barin ta kashi a waje suna tayya. A sabko wannan baya ana barin sulub, ana tayya, ana kaboro da jiji da kai da nuna isa. Da kaga mutum kawai ya bar wai wannan shi kasa-kasa daga baya. Kun san isilin abin wannan mene? Isilin shi ɗan ludi ne suke yin shi. A cikin gidan kasan Amurka ne, wani gidan kaso. Saboda arabai an hana su haɗuwa maza da mata. Sai suke luwaɗi tsakaninsu. Su suke luwaɗi tsakanin maza da maza. Da suke luwaɗi to ya za su yi su gane ko sun fito ma wannan ɗan ludi ne, ɗan luwaɗin ne? Sai suke irin wannan sifai. Sai saki ta kashinsu daga baya kaɗan-kaɗan. Daga iya da iya an ka gan shi to ga me ake ce mai karumi. Ko ba haka ba za ta karumi. Namijin karumi. Wai siffar tallace yake ba kanshi shi karumi ne. Shi ne abin. Da ka ga mai wannan to ga karumi. Wanda yake so sai ya tsaya ya ɗauka ga mai luwaɗi. Kun shi abin wurin da yake. Wai shi ne samarinmu a yanzu ɗiyan musulmi wai suka ɗauka suke yi. Wai suke sakin wandonsu baya ta kashi a waje suna yawo haka nan. Shi su suke wani ci gaba ne, wani kogoro da jiji da kai da nuna isa shi kake wai wayewa ce. Wayewa ce kuma kai ka zama karumi. Kana tsumai a zuwa ɗauke ka, ɗan luwaɗi ne suke wannan abu. Ke dai ya kamata samari su san isilin abin wannan mene ne. ‘Yan luwaɗi ne suke wannan abun nuna ka saki wannan wandon naka kana neman mai tayawa ne ya zo ya ɗauke ka kuɗi. La haula wala quwwata illa billah. Wannan musiba lokacin da ta shigo duniya farkon jama'ar da suka yi ta kun san dankalta watsa a cikin duniya mai Allah yi musu. Gaba ɗaya al'ummar Allah ya halakar da su da mazansu da matansu da jariransu jarirai ƙanana da tsahi. Saboda a cikinsu ake abun don kar wani abun ya ci gaba a duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya jirkice ƙasar tasu gaba ɗaya. Birni nawa kusan region ta kai goma aka birnin Sudum aka juye su gaba ɗaya. Allah ya ce waj'alna aliyaha safilaha, muka sanya saman garin ya koma ƙasa aka juye ƙasai gaba ɗayanta ta juye. Ku duba faɗin Niger misali, a sa mala'ika ya juye gaba ɗaya haka. Bancin ya ɗaga masu tafsiri suke cewa sai da aka shi kukan zakaran garin a can sama. Aka juye su. Allah ya ce tun ma'amtar na alaihim hijaratun min sitti. Kuma muka musu ruwan doruwa suna wuta aka daddafke su a ciki. Gaba ɗayansu kawai. Wataku fitnatun la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba ta shafar wanda suka cinkuno ta su kaɗai. Gaba ɗaya za a kishme ku, gaba ɗaya za a halakar da ku. Ranar kiyama a yi bayani. Saboda haka mu gwalgwali ɗiyanmu, mu gwalgwali abokanmu. Duk wanda yake sakin wandon wannan sunan shi karumi yana neman wanda za ta ɗauki namijin da zai zo ya ɗauke shi. Isilin abin ‘yan luwaɗi suka hudo shi. Abin takaici abin mamaki ga ɗiyan musulmi suna yin wannan abin. La haula wala quwwata illa billah. Ku duba irin yadda Allah ya halakar da su gaba ɗaya don kan wannan mugun alfasha ta ci gaba. To me yin wannan a shara'ance kashe shi ake, shari'a ta kashe shi. Wannan kenan. Sannan kuma akwai guda shi kuma wanda zai nemi dabba. Ku duba wani tantiri shi kuma tantiri. Shi ya rasa inda zai je ya yi alfashe shi sai gudun dabba. Ya samu wata akuya ko wata kaza. Shi wannan a shari'a kashe shi ake. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uqtulul qatila wal mafa'ul fa'ila wal mafa'ul bihi. A kashe wanda yayi da wanda aka ma. Da shi da tumkiya duka kashe su zai. Da shi da jakkai duka kashe su zai. Haka shari'a ta bada. Musiba ce, hallaka ce. To kun ga irin abubuwan da suke sawa a kashe mutum. Kun ba wannan ba sai mai Allah ya ce. Wala taqtulu nafsan allati harrama Allah illa bil haqq. Shine illa bil haqq din wannan. Sai da gaskiya al'amarin ya tabbata ya zamanto na gaskiya ne. Wa man qutila mazluman. Allah ya ce duk wanda aka kashe mazluman alhali an zalunce shi. To faqad ja'alna li walihi wali anan shine magadan shi. Mun sanya ga magadan shi su nemi a sultanan shine ƙarfin hujja. An ba su dama, an ba su hanya su nemi abubuwa nan guda biyu.
ko su nemi kasas ko su nemi diya ya kashe shi to sai a nemi kuma da kisa ya dauki makami na kisa ba ya je bugon wata daddabara ba dutsen ya fato ya bige shi da tsakuwa kuma ta yi sababi ba irin wannan ba ko kuma ya dauki wani abu ya halgo nuri sai ya bige shi wani nuri ya bige shi a duka ba irin wannan bonan kowanne da shari'ar wannan takannas ya dauka ya kashe shi to masu shi wali ba su gadan shi suna da hanya biyu imma su nemi kasas a kashe shi shi ma wanda ya kashe a kashe shi ɗaya kenan imma a shi diya wannan haƙƙi ne a ba su diya babu zancen na yayi a biya diya kuma diya ba shi wanda ya kashe shi kaɗai yake biyan ta diyar kowa da kowa cikin iyalin gaba ɗaya za a gangama a biya diya dan nasu ne gobe ma sun bar shi ya sake irin wannan ta'addanci gaba ɗaya za a biya diya gaba ɗaya a cikin su gaba to faqad ja'alna li waliyhi sultana fala yusrif fil qatl kuma su waliyan kasi ta'addanci a cikin kashe wai kan an kashe muku mutum guda ku ce mu za a kashe wa kamar famikin mu sai mun kashe mutum biyu a cikin su to kaga nan an yi israf a mutum ɗaya aka kashe muku mutum ɗaya za ku kashe mutum ɗaya aka kashe mutum ɗaya za ku kashe an gane ko innahu kana mansura lalle shi abin taimakawa ne a taimaka mishi hukuma Allah ya yi umarni hukuma ta taimaka ma wanda aka kashe dan uwan nashi a kamo wancan wanda ya yi kisan a zo a gurhanar shi a gurin shari'a a yi shari'a a ba su ko su kashe shi ko a ba su diya wannan haka ne amma kuma kal a isra'il Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kutiba alaikum al-qisasu fil qatl an rubuta muku qisas sakewa a cikin kisa ko al-hurru bil hurri da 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 ya kashe da a kashe shi sai kuma mene wal abdu bil abdi bawa ya kashe bawa a kashe shi amma bawa ya kashe da ba a kashe shi abd bil abd aka ce wal kuntha bil kuntha to haka shari'a ta tayi wala yusrifu fil qatl sai Allah ya ce wala taqrabu mal al yatim illa billati hiya ahsanu hatta yabluwa ashudda wa awfu bil ahdi inna al ahda kana mas'ula doka ta gaba Allah subhanahu wata'ala ya ce wala taqrabu mal al yatim ka shaidunku kada ku kusanci dukiyar maraya ku hallakar da ita ku cinye ta ku cinye mai dukiyar shi haka nan wala taqrabu mal al yatim saboda innal ladina ya'kuluna amwal al yatama zulman bi Allah ya ce wannan da suke cin dukiyar marayu az dan zalunci inna ma ya'kuluna fi butunihim nara barde huta ce kawai suke ci a cikin cikunan su wasa yasu launa sa'ira kuma za a zara su cikin sa'ira sa'ira huta ta nawa ce mun yi bayanin ta satin da ya wuce ko ta nawa ce ta uku ce ta hudu jahannama lazahun tama sa'ira sakar jahim hawiya ta nawa ce za a zara su masu cin dukiyar marayu wata akulunar turata akilan lamma kuna cin dukiyar marayu yadda kuma ga dama na illa billati hiya ahsan sai dai ga wanda take tahi kyawo wace ce wanda take tahi kyawon Allah subhanahu wataala ya ce wa man kana ganiyan falyasta'fi wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf wanda yake ya wadatu to falyasta'fi ya kame kai kuskure ta dukiyar wannan wa man kana faqiran wanda yake kuma talaka ne falyakul bil ma'ruf ya ci da adalci gwalgwadon yadda zai ma kowa dukiyar ba a taske ta a yi kasuwanci da ita kuma ka ɗauki daidai wa daida in wani ne aka sa kasuwancin don kar ka taske ta ko da yaushe ana huta mata zakka misali har ta ƙare a juya ta har ta yi buluga a shudda har sai ya kai matuƙar girman shi a shud shi ba balaga ba ce ba kaɗai a shudda ko ya balaga unwawa ne ba a mallaka mai dukiyar shi mutum da ya balaga maraya ne an baka tsaron shi da kayan shi sai ya balaga Allahun balaga guda uku na maza mun yi bayanin su guda hudu na maza mun yi bayanin na mata ko mun yi bayanin su to ba daga ya balaga ba za a bashi dukiyar shi a'a sai ya san a bashi albiya ta dala uku sai ya san ya iya canza biyar ta koma albiya
amma in ya kasance dolo ne bai iya ba to ba a ba shi ba wannan duke ta shi gaba daya saboda bai kai ba rushud rushud din wannan sai ya zama mumayyiz ya dire ta komai ya san zahin kudi a lokacin da sai a ba shi duke shi gaba daya a shudda kenan Allah ya ce mene wa auku bil ahad ku cika alƙawarin da kuka yi yanzu misali ya girma ka ba shi dukiyar shi sai aka ce to a zo kuma a yi kasuwa da kai da shi kasuwa ce za ku yi a lokacin kuma ba zancen tsaron dukiyar maraya ba ci kai saboda ya girma ya shiga rushud ɗin shi ka mallaka mai dukiyar shi kuma ya ce baba zo a yi kasuwa ko kuma kai kare ne shi amman shi ne to yanzu kasuwa ce za a yi yanda shari'a ta ci shi da dukiya kai da ƙarfi sai a gama a yi kasuwa a dinga raba riba ko shi ya ɗau biyu kai ka ɗau guda yadda dai za a ɗora ɗan aiki kawai ɗan aiki ne kai in ba ka iya ba kuma a ba wani ya yi ko kuma a sayi injina a ba da haya a sa a nawa ake ɗauka a nan gurin akwai wata matsala wadda take ita ce masu sayan injina da taxi da kabu-kabu da a daidaita sahu da menene duk abin da za a ɗauki hayar shi a ce ma mutum je ka zubi kullun kaza ko kuma sati kaza ko kuma wata kaza zaka kawo wannan haramun ne dukiya ce ta haram mutum yake ci shari'ar kasuwa sai an daidaita ta ka daidaita abin ka dan ka ci dukiyar ka ta halal ce ma mutumin zaka yi injine gare ni gaya a kullun ni kaza nake bada injinan haya in ka dauka da ni da kai ne muka kulla akadin contract din ta kasuwai injina kullun jika guda ne nake bada shi haya ka dauka na dauka ba amma je ka kai dinga ka mini jika ba gane magane bi ce magane a da ni da kai ne randa baka dau baka aiki mai domin injina a je muna gida kenan ranan na san baka aiki sai in ba wani me yi jika nake bada shi haya amma dauki kullun ka mini jika wannan ya zama haramu saboda jahala da ke cikin shi a samu shi kai ba a samu shi kai mi za a yi amma inda ni da kai ne muka kulla ka dauka na dauka injinka na dauka kullun zan dinka maka jika ni ne a akadinka in kana so da gida ma kai kwancin ka aje injinka ka hawo ni ne ka kawo shi kata eh kai ka dauka in kuma baka komi kamar doka aje ka ce yau banda komi banda daukar injinka gashi haka shari'a take amma a ce bersaman kaza to bersaman ya hausa bersaman kaza ko ya samu ko bai samu ba ko ya wuce ko ya yi asara ai akwai jahala akan wannan amma in akadi ne muka yi shi ne ya ɗauka ba kai ba da kai da shi ba ɗan aikinka ba ne a ɗan ijara ne ya zo ya ɗauki abinka ne ba ɗan aikinka ba ne a haka kwantar zata koma a haka mutane za su ci halal dukiyoyinsu amma kawai shekabar saman duk sati kaza zan kawo wannan a yi taka tsantsan saboda haka duk wanda zai ɗauki a daidaita sahunka ko injinka da kai da shi ne zai kurkura ni kaza nake badawa a sati ka bani shika kaza nake bada haya a gona ka ɗauka na ɗauka a satin da bai so yayi mai doma abinka ce wannan satin banda so ga abinka a ji a gidan in kana so ka ba wani ba ta yi ba kawai kullum kaza zan kawo wannan shi ne haramu an gane ko sai Allah ya ce wa auful ahada ku cika alƙawalin duk da aka yi da ku la darara wala dara annabi ya ce ba cuta suwa innal ahada lalle shi alƙawali kana masaula za ku tsaya gaban Allah subhanahu wataala zai tambaye ku akan duk alƙawalin da kuka yi sai mai gaba وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا doka ta gaba Allah ya ce wa auful kaila ku cika zakka idan kirtum lokacin da za ku ma mutane awo wazinu bil qistas al mustaqim ku auna musu da ma'auni wanda yake na daidaici na daidai to kun ga anan gurin shi awo ya dace da ƙasa da ƙasa ya dace da gari da gari wani garin tiyar da ake yi ba a cika ta a shahe take haka ce urf al'adar garin su haka ce wani garin ko sai an cika ta yi tozo to in garin da ake cikawa ne ta yi tozo
kai kazo ka baka ce ta to ka shiga cikin wannan aya walil mutaffifin alladina hum idza talu ala nas yastawfun wa idza kaluhum awzanuhum waylun kori na azaba da musiba balbalin balda gayya shi ma wani kori ne a jahannama sun dandana ma jahannama azaba waylun hu yake kai jahannama take kai karan waylun gurin Allah ba Allah zafi ya mun yawa akwai wasu kori sun dandana mun azaba su waylun to shi waylun din wannan shine aka ce lil mutaffifin ga masu baka ce zakka nan ne gidansu nan za a zara su a cikin waylun masu baka ce zakka jahannama ta kai karan waylun ma gurin Allah sababin haka masu ruwaya suka ce sai Allah subhanahu wataala ya bata nafhatun fi shita wa nafhatun fi sayf lumfashi biyu shaka da maidawa da respire da expire in ta shaka zaka ga duniya tsawon sanyayyawa ta shake har duniya wani wuri a ce jaura galas komi ruwa ya koma galas a wani wuri in ta maido zafi na bala'i karas inda zaka sa kanka hakikin abun wasu suka fadi Allahu a'lam bisi hadal adil to kun ga waylun din wannan shine za a sa masu baka ce zakka diyawa a gurin yan kacare masu awan hatsi da adadawa da gujiya da minene kuma da wake da minene lokacin da za su auna alkama za su sa kato tiya mai sunan kato kayan noman banza gogaza ko gogaza sunan ta da ita za a auna kuma hannu yana yi tiya tana yi haka ake auna ba kai la haula wala quwwata illa billah sai mutum ya je ya gani dan kauye bawan Allah mutanenmu na karkara sun kawo hannun su an kawo wanda za su auna haka ake cikawa hannu yana yi tiya tana yi daya biyu uku ka kawo tiya 20 sai ta koma tiya 15 idan wasu kuma za su auna sai su sa tiyalle ka san tiyalle ko kuma a baka ce da to dukkan wannan gulurrun da suke ci musiba ce azaba ce ga wani kilo in ba kilanka kai mai kanti in ka sa mugun kilo wanda gurin ya yi nauyi balance din gurin dora kayan ta yi nauyi daga an dora asalan ejikin a karkace take duk abun da ka dora din wannan musiba ne zaka ga abun da ka dauko shi ranar kiyama ko kuma musiba ba ku sani ba annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana kashe ni yace kana in ga ɗayan ku ya dauko raƙumi yana goda yana hamami a saman kan shi ranar kiyama mu gamu da shi yace mini annabi taimaka ni in ce ba abun da zai iya ma na ida masa ku Allahu kan in ga ɗayan ku ya dauko saniya tana goda mu gamu da shi ranar kiyama yace annabi taimaka ni in ce ba zan ida ma ba na iya ma komai na ida sama kan in ga ɗayan ku ya dauko tumkiya kan in ga suka tambaya wai menene wannan ya rasulullah yace shine gululu wanda za ku ci tattaruwa yake in kai taila ne da kai yayyanke wannan ka tattara ka diddimka kai wani abu da shi ko kai hulo ko kai me wannan duk sai ka rama musu shi ranar kiyama na ummi ne ne gululu a cikin sana'ar ka da ka rage ka tabbatar da sai ka dauko shi akan ka ranar kiyama Allah zai maida shi wata dabba ka hau ya hau kanka haka zaka daina shi taron mahshar musiba kenan ummi ne ne ka ci gululu ko nono kake saidawa me nono in kike saida kika ƙara ruwa kin ci gululu saboda haka ka ji tsoron haƙƙin mutane haƙƙin mutane musiba ne an gane da kyau ko sai Allah ya ce mine wazilu bi kistasil mustaqim ku auna yanda kuka auno daidai urf in garinku daidai al'ada garinku da tiya wannan ake aunawa wani gari da zakka ake aunawa wanda da kok wani babban tiya wani karamar tiya wani da tiyan nan za a auna da ita za a sayar daidai yanda ka auna abdai ya zama to mustaqim wanda la darara wala dara babu cuta ba cutarwa dalika khairun wa ahsan ta'wila wannan shi ya yi muku alkhairi inji Allah kuma shi ya yi muku ta'wil lokacin da za ku koma abun komawa zuwa ga Allah shine ta'wila din wannan shi ya yi iya muku daidai lokacin da za ku koma gurin Allah Allah ya tambaye ku ga rayuwarku sai mi gaba wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal-basara wal-fu'ada kullu ulaika kana 'anhu mas'ula
doka ta gaba Allah ya ce wala takfu ma laysa laka bihi ilm, ka shedinka kada ka kuskura ka tsaya a cikin abin da baka da masaniya a cikin shi. Baka gani baka ce ka gani, baka ji baka ce ka gani ka ji, zuciya da ta raya maka ƙarya ka faɗi ka tsaya a kanka akan wannan Allah ya hana ka kada ka kuskura kai wannan. Sai aka zano maka inna sam'a, jin da baka ji ba ka ce ka ji, shi jin wal basara da ganin wal fu'ada da zuciya take tsara maka kullu ulaika dukkan su kana anhu mas'ula, abun za a tambaya dangane da su. Sai an tambaye ka dangane da su gaba ɗayan su da zuciyarka da idanka da sauransu, duk sai an tambaye ka bayani raskwana dalla-dalla, sai ka yi shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala, rayuwarka gaba ɗaya kenan. Sai mi gaba, wala tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqal arda wa lan tabluqal jibala qula. Doka ta gaba kenan, doka ta nawa? 18. An mun kare kuma kare ba ta 18 bace, duba dai da kyau. Doka ta gaba kilbotin daga bari, wala tamshi fil ardi maraha, Allah subhanahu wataala ya ce kada ka dinga tahiya cikin kasa da tamaka da kaboro da jiji da kai da isa da nuna ma mutane banza ne kai ne, kai ba lahiya ba ne, kai ku lahiya ne tubus, kai ba kowa ba ne. Mutane suke tsoron gawa in sun mutu, kaga ba su a kwana tare da ita, mutum ne ba tare kuke da shi da kuna tare da shi ma kun kwana guri guda kuma ya mutu me zai iya ma, ba komai ba ne. Amma ce yake babu rai, tsoron mine ne za ka ji? Sai ka ji an sama mutane wani abu a yi gawa kamar da yi wani abu, kuma wa ce ba kuma abu zai ya mutu, kawai kwana an dare ne ya mutu kai ta mishi adda, ba komai ba ne ba wannan. Mutum ne dan uwanka tare kuke da shi, tsoron mine ne za ka ji? Rakiya a ayo, ai ba kwanukan ku ba daya, wa ai suka karaka shi? Babu rakiya shi, ka ɗauke shi ka kama a taidi shi kabari, babu wanda za a zaba a ce baka raka shi. Tsoron mil ya zai yi jakayo abin amince ran ya huta bai iya komi, mutum ne kawai dan uwanka ne, saboda haka ku bar tsoron gawa. Ku karanci kuma yanda ake wankan gawa, mutum ya mutu a ce a mai wanka da kyau ba komi bane ba, akwai lada a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tamshi fil ardi marha, ka shaidin ku kada ku dinga kogoro da jiji da kai da nuna isa kun kuna tahiya, kaga wani yana tahiya ana kauda hannuwa kamar kace ba zai taba maka sai wannan fitina a yanzu ne ta shigo mana nan gurin. Iya daga kai yana bubbuɗe hannuwa ya saki ta kashi a waje, wai ga ni wanda ya waye, ga wanda ya waye, la haula wala quwwata illa billah. Allah ya hana irin wannan tahiya, tahiya ta tamaka Allah ya hana ta, saboda kai ba kowa bane, bayani iri-iri daban ke da daban-daban ke da kwai, mutane suna tahiya wannan Allah ya kisbe kasa sun yi kasa, Allah baya son wannan. Guri daya Allah yake san irin wannan take, lokacin da aka je yakin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa zai dauki takofin wannan da hakke shi, akwai wani sahabi ana ce mai Muhammad Abu Dujana, Abu Dujana ya ce ana ya Rasulullah, ni zan amsa ya Rasulullah, kamun ma ya ji hakkin Haji masu neman sari'un gaugawa suke wurin aikin alayhi. Allahu akbar, Abubakar yana nan, Umar yana nan, kowa yana nan, su sahabbai suna tsimai Annabi ya faɗi hakkin shi ta yi ana ya Rasulullah, ni zan amsa, da ya amsa takobin na Annabi ta yi to mine ne hakkin, ya riƙe takobin a mishi mine ne hakkin, aka ce in ka tunkari ka huri babu kai ba sha da baya, lafiyanci shi kenan. Da aka zuba kun san yaƙi yadda ake shiga kawurai can ga musulmi nan, sai a bar hili sai a fara mubaraza, wannan su hudo a buge, in sun ga wanda suka za a kware su sai su faɗa. Abu Dujana da ya ɗauko takobin wannan sai ya ginta tun daga can har can, yake tamaka iya ɗaga takobin yana tahiya iya kogoro yana nuna isa, suna kallon shi su kuma kawurin suka cika suna kai wancan washi rumai ya bakan ta musu rai, wancan waye shi kuma yake tamaka yana nuna musu isa. Annabi ya kalle shi ya murmushi ya ce yukra hadal mashai illa fi hadal maqam, ba a san irin wannan tahiyyar sai a irin wannan matsayin don ka bakanta musu rai, to kun ga irin wannan kenan. Amma haka nan si kai da yan uwan musulmi kawai ka hudo titi kana daga hannuwa
wani mutumin ka ce ma wannan ya koma gida ya kwanta musu tabarma ya yi kashi ya yi wutsari ya ci tsanwa ai tsanwa ce busu zogo ya ci tsanwa ko wannan kuma dole ya ci dole ba babu abinci a gida da bi zai ya kamata mu yi tunani wala tamshi fil ardi marha diyawa waɗanda suka yi wannan in girma kake ji na mulki ina Fir'auna yake in kuɗi kake ji ina Karuna yake in ilimi kake so ina annabawan Allah da ma'aika in me kake ji waɗanda suka yi ka sun huce waɗanda sun lullumka ka akan wannan lokacin lokaci ne zaka yi ka ta yi bawan Allah kuma duk kokorin da kai sai Allah ya tambaye ka sai kai bayani sai kai rasfana wala tamshi fil ardi marha dan ma ka san wai kai ba kowa bane sai Allah da kanshi yake gaya maka yace innaka lan tufrikal arda kai ba ka iya kwasa kasar ba ko wani ya taka wucewa mu leko mu ga duk ya hulbasa mu ce kawai wani abu ne ya wuce duk ya kalkashe hanyar kasai baka iyawa walan tabluga jibala tula kuma baka dan tsawo da girman kai da kake ba kai ba tsawon manyan duwatsun wannan ko ka kai kai ba mutanen da wanda aka yi su ne manya su kansu ba su kai bai manyan duwatsun wannan ku duba kisa nan Musa da ya tura su su je su dubo garin da Annan Musa Allah ya ce su je su nemo labari a je a yaƙe su suka zo suka fada gidan wani sarmali bai isa ba ma aure ya zo daga wani cewa nan shi ya gan su kamar tattabaru su ƙanana ne su ga gauɗa gauɗan kanta ya ɗauko su haka ya zo ya kama sarki ya ce sarki dubo su irin mutane suka ce ƙarfin imani suna magana kuma ana ji mu mutanen Annabi Musa ne ya turo mu zo mu gan ku za mu yaƙe ku zai yi shau da Khalid suka ce ku zan ku yaƙe mu aka sha dariya a bada aka sako su aka ce ku je ku zo to kai da ba kowa ba duk irin wannan ina suke mutane sun dahi sai Allah ya ce ne ذلك كان سيئهم عند ربك مكروها الله سبحانه وتعالى سيئة كل ذلك دكا وأنم تندك إنا دكا وأنم يا زمانتو موغم أي كنسو برون أبنجيجن كالله بايا سوناب مكروها تندك إنا تندك ولا تجعل ما الله إلها آخرى aka fara bada doka aka zo zancan uwaye wala taqul lahum ufin aka zo wala tanharhuma aka zo wala tubazzir tabzira aka zo mi wala taqrabuz zina aka zo wala taqtul nafsal lati harama Allah aka zo mi wala taqrabu malal yatim illa billati hi azan aka zo wala taqfu ma laysa laka bi ilm gaba ɗayan su wannan aka zo kuma wala tamshi fil ardi marha tun daga can gurin to shine aka ce kullu zalika dukkan wa'anna dukkansu mugun abunsu abin ƙi ne a gurin Allah makaru ne idan an ce makaru kada ka ɓace ka ɗauka kamar makaruhin da ake cewa fa na cikin fiqhu ba haka ake nufi haramun ne kwata-kwata da fari ma me aka ce kada ku bauta ma Allah tare da wani ko to ka ce a makaruhi ne to makaruhin wannan abin da ake nufi haramun ne kwata-kwata ko me san ce shi saboda mafahum na makaru da mutanen da suka huce salaf ba shi wannan mafahum na makaru a yanzu an ce makaru sai ka dauka a fiqhu an ce a makaru ne abu ne wanda yin shi banza barin shi banza ba haka ne ba na qur'ani haramun ne wala taqtulu nafsa ka kashe rai ka ce a makaru ne sai ka je kai ta kashewa a yanda ka fahimta kenan fahimtar salaf ba haka bace ba da fahimtar ka a yanzu mugun abu ne wanda yake shine gurin ubangijinka wanda ba ya da kyawu na'am to ci gaba dalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma wa la taj'al ma'a Allahi ilahan akhara fa tulqa fi jahannama maluman majhura Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dalika mimma auha ilayka rabbuk wannan shine abinda ubangijinka yayi maka wahayi min al-hikma na daga hikima ta Allah kun ga duk abinda Allah ya hana akwai hikima a cikin shi ka santa ko baka santa ba akwai hikima a cikin shi duk abinda Allah ya mana hani akan shi akwai hikima a cikin shi wanda take yi ta ci
kun san me yasa Allah ya haramta cin naman alade akwai hikima ta mamaki duk wata musiba da wani datti da wata cuta a cikin naman alade yayi kashi ya cinye tutun mutum ya cinye tutun shi ma cinye wai komi ci yake alade akwai hikima a cikin naman alade akwai musiba ta bala'i wanda jiki baya so sai Allah ya ce mu haramun ne kan mu ci dan Allah ya tsere da mu duk abinda Allah ya hana mu akwai hikima a cikin al'amari sai dai kwakwalwarka ta sani ko bata sani ba ko ba za ka sani ba sai daga hanyar wahayi annabi kuma bayyana sai abinda aka faɗi in ka an faɗi maka kayi ilimin shi abinda ba a faɗi maka ba kai dai ka hannu kawai abinda aka ce saboda ayar da ta ce hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda na hane ku ku hannu ma na haifukum anhu fajtanibu abinda na hana ku ku nisance shi ita albabu wani bayani ku nisance shi rayuwarmu jikinmu da hankalinmu ya iya rayuwa mu ji daɗi yayi manya ba tare da mun yi abinda aka hana ba amma abinda aka ce wa ma amartukum bi fa atuminhu mastata'tu abinda aka umurce ku ku zo da shi matakal iyawanku kenan akwai umurnin da ba zaka iya ba amma na hani ma ta akai fashtanibu magana ta kare yanka ɗaya kawai wancan kuma sai aka ce matakal iyawanka kenan akwai lokacin da ba zaka iya wani abu akwai rashin lafiya akwai bulaguro mata akwai lokacin da take haila ta ba zata yi ba sallah misali umurni ce ba zata yi ba haraka umurni kenan amma harakan na haihuwa hani ta kai kawai fashtanibu an gane da kyau ko yace wala taj'al ma Allahi ilahan akhara ka shedin ka kakkasa tare da Allah wani abun bauta daban fatulqa fi jahannam za a jefa ka cikin jahannama maluman kana abun zargi madahuran kana halakeke kaga ya fara da ita a dokokin wannan kuma ya rige da ita daga ita aka fara kada abota ma kowa sai Allah kuma daga ita aka rige wannan dokai domin Allah baya son kishiya abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya shaye shi daga cikin zukatanmu ya Allah muna roƙonka don girman zatinka don iyawarka don kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sau mun shiga mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon mun ta ko mun kacin da Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗin da Allah ka biya bukatunmu da bukatun duk wanda suke bara addu'a wajenmu ya Allah ya Allah waɗanda suke kama akan wannan karatu biya bukatunsu na alkhairi ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.